Welcome to UK English Club again. Yau abin da zamu koya shine yanda ake furta URE a cikin kalma. Ma'ana a duk sanda kaga kalma tana dauke da me URE. Yaya zaka fade ta? Mafi yawancin lokuta idan kaga kalma tana dauke da URE, so ana fadin URE din ne a matsayin me your. Misali, cure, pure, skewer, obscure, mature, immature, ensure,